سنقرئك فلا تنسى. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. muna gode wa Allah da ya tara fuskokinmu a wannan masallaci, ɗaki daga cikin ɗakunan Allah tabaraka wa ta'ala, don gabatar da karatun daura ta littafin babban malami, limami jagoran sunna, al-imam ibn jarir al-tabari alaihi rahmatullah, a wannan masallaci na Mus'ab ibn Umair haka ne, wanda kuke ce mai tsallaken titi ko? Wannan karatu zai zama matashiya ta ziyara ta 'yan uwantaka da ƙarfafa imani daga 'yan uwanku kuma zuwa gare ku. Na ji daɗin ganin fuskokinku da ganin simarku da zubin riƙonku da addini, kuma duk inda mutum yake aka ce me yake tara ne bai cika goma ba ko? To ku wataƙila taron kun ɗan ƙara da rabi. Illa iyaka kawai ina son in ba wa kaina shawara da gaba ɗaya uwa cewa nan gaba inda an saka irin waɗannan karatukan to ai ƙoƙari masu halarta da masu shiryawa su amfani da lokaci da tsari. Yau da na sani shi malam da ya ɗauki nauyin tsara zuwan daurar, malam Jazuli, da sa'ayin da ya Allah ya saka masa alkhairi, da yana nan ɗin da watakila abin ya fi tsaruwa, watakila kuma wasunku ba su samu riskar tsarin ba ko tun da wuri. To da Allah ya gafarta mana mu da ku. Mun zo ne don mu gabatar da karatun littafi da aka wallafa shi akan aqidar sunna, wanda idan an ce sunna tana da istilahat. Sunna a gurin malamin fiqh takan dan sha bamban lokacin da yake tattauna fiqh da sunna a gurin malamin hadisi sanda yake tattauna maganar hadisi. Haka nan takan sha bamban da sunna a gurin malamin aqida lokacin da yake tattauna aqidar. Sai dai dukkaninsu kuma suna sanar da cewa idan ina da wata sunna da anan nake cewa to akwai babbar da ta hada da kowa, dukkan musulmai na kwarai, wadda ita ce wadda zamu tattauna kanta. Tace sunna ta tushen aqida, wadda saba mata yakan maida mutum dan bid'a. Da yake addinin Allah addini na biyayya, ba na tsarawa kai ka tsara kanka ba ko ka kirkira ba, to sai zanto dole ne ka zama cikin ɗarɗar tsakanin karka gaza kaiwa ga inda addinin ya dasa, kuma karka haure inda addinin ya ka'ida. Tun daga kan mu'amalarka da addini, usulan da ke fitar da mutum daga musulunci ko su shigo da shi musulunci, a haka za ka mu'amalance su. Har a cikin addinin usulan da ke tumbuke mutum daga cikin da'irar sunna ya mai da shi dan bid'a, ko kuma su shigo da shi daga bid'a ya taho sunna, su ma sai kai musu wannan kiyayewar. Haka nan a mu'amala, abubuwan da ke tumbuke mutum daga da'ira ta mutuntaka da mutunci da kima su kai shi ga fasikanci da fajirci da sabo, su ma sai ka kiyaye wannan ka'idar har wayo. Haka nan tsakanin adalci da zalunci, mu'amalarka da kowa sai ka zama na wasat. Zaka hangi ma'anar wannan faɗi na Allah, wa kazalika ja'alnakum ummatan wasatan. Da cewa malamai sun fata karasa da cewa adila, dama mai adlu shine saka abu a inda ya dace da asashi. Haka ne? Wannan a takeice dangane da wannan kalma ta sunna. Wani malamin sunna zai rubutun sunan littafinsa sai ya ce sunna. Wani in ya sai ya ce usulus sunna, fandisho, turakun sunna. Barin faɗa da yaran da za a gane. Kafafun sunna. Wanda in an fella dai ba za ta yi hakuri ta zauna da wasu sauran ba. Da bambanci tsakanin rumfa kofar shagonka na kasuwa
da kafafun sunna ko na musulunci. Bunil islamu ala madha? Ala kam? Al-khams. Fa in akhlalna bi wahida min hadhihi al-khamsa hal yaqif? Ba zai tsaya ba ko? Kenan zai tsayawar gwaman jaki suka ce ne? Ko ita ba zai ba? Ai in kaga ya tsaya to sai dai in tubalin tokar da aka daka kawa karfe aka zai tsaya. Shaddini ba kamar rumfa bane, yayi maleji baya maleji. Allah inda ya tsara haka yake. Ka sunna ma yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya maka aka tsara ta haka ake da bukatar ka tsaya. Kai haka da kake da bukatar tsayuwa akai kawai shikenan. Mun fahimta? To waɗannan zamu tattauna. Wani malamin sai ya ce sunna, wani sai ya ce i'tiqad. Kamar irin su Maqdis. Wani ya ce lumatul i'tiqadi, wani ya ce tatahirul i'tiqadi. Wani kuma sai ya ce at-tauhid. Da ba dan bana son in wasa'a muqaddimatawa ba, da na gaya mana yaushe ne ake cewa in an ce tauhidi ana nufin da tauhidi da aqida da manhaji. Yaushe ne kuma idan an ce tauhidi bai wadatar ba sai an faɗin manhaji, an farraka kenan, wato an bambance wajen bayani. Dan ada ba a bambancewa, yanda ka san ada ba a bambance nahwu da sarfu, ana takuɗe su ne a faɗa duka a cikin maganar zance. Tazo nahwu da sarfu suna haɗe. In kaga Ibn Malik jama'a baina an-nahw was-sarf fi ilmin wahidin fasammahu an-nahw fakataba alfiyatahu fi. Amma ba'd fa me ya faru? Asaran nasu yafarriqun, saboda me nauyin fahimtar mutane. Daga sanda jama'a suka ƙara zama daƙin to daga sanda ake da bukata kuma ƙara buɗe abubuwa. Ina tattaunawa da ɗan uwana Sheikh Ibrahim Sharif a fannin da ya karanta na ilimin hadisi. Yace mishi kaga kenan hatta ilimin hadisi wannan ka'idar ta biyo ku. Ilimin ilal wannan ilimi ne na maza dan kai bai kuniya kai tofa kai wace ba lalle ka iya fahimta shi har in kai muqaddima ta Ibn Salah sai Allah ya maganta katar ilmin ilal da banki. Sai ce masa kaga wanda suka fara rubutun a baya sun takaita sosai, wanda suka zo daga baya suka yawaita wai dan a fahimta. Saboda so da yawa zamani na ja, ilimi na gudu, ma'anarsa na gudu. A zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da wannan tsarkakan waliyan Allah da ke kewaye da shi sahabbai, in yi magana kwaya ɗaya cikin dunkulallin wannan otitu jawami'u alkalim din da yake faɗa, in yi magana cikin su ya ɗauko ɗaya ɗan faɗa shi kenan an fahimta. Amma bayan tabi'ai sun zo fa ilimi ya ɗan ƙara rage quality, sai zamana akwai buƙatar sai a yi bayani. Gansu suka tsokano kadariya, kawariji suka leko, aka fara tafiya ko? Kar in tsawaita di. To shi zaka ko a ilimin ilal da yanzu nake ba ku labarin cewa kaga Ibn Abi Hatim ai yayi ilal. Wai din shi yafi na farko ko kuma yafi kankanta, to amma yafi wahala. A tsari kamata sai ka fara ilal na Daraqutni. Kaga Daraqutni sai daga bayan yazo yayi. To amma fa na shi Ibn Abi Hatim gashi mujalladi 2, gashi mujalladi 3 ana rubuta. Amma shi wannan kuma yana kai mujalladi 10, kuma har yau ana ce maka kai dan firamare kamata ya ka fara da wancan dan mai 10. Kada an fi wasa a matsalolin. Duk da cewa zaka yi rikicewa wasu babukan, amma dai yafi kawo misalai da yawa dan ya buɗa. Me nake so dai in ce karkashin wannan bayani? Idan na tashi bayanin yau da za a yi, zaka ji ba kamar yadda aka fara muku a baya ba. Bala'ai da musibu da muka faffada da kuma muke ganin ana fadawa suna wajabta dole sai mun yi bayani mai fadi akan tusan da suka rike wannan aqidar tamu, dan shi wanda yake zaunan gaban mu ya fahimci ma ina aka dosa. A wani lokutan sai mun kirawo shubhar waɗancan mun ruguza ta take anan dan ka fahimci ba fa haka kawai ahlus sunna suka manna musu wani hoto. Dan yanzu duk ahlus sunna ka ambata masa sunan Jaham ibn Safwan yastankir ko zai ji dan tsane shi kana fada. To amma wani da kankin kansa bai san ma me Jahamun yayi ba aka tsane shi. Wataƙila shi da kanshin ma Jahamun ne bai sani ba. To da bukatar ka bude masa Jahamun fa yazo ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza.
kuma jahamu ba wai haka kawai ya fito ya faɗa ba, sai da ya kafa wa abun wasu abubuwa masu kama da dalili amma ba dalili ba ne, wannan shi ake cewa shubha. Wata ilan an ce me shubha zaka fasara ta da wasu ka ce rudu, dama haka ne ma'anar ta rudu, amma abu ne magana ce ta yi kama da dalili, yushbihu an yakuna dalilan wa laysa minhu, kamar dalili ne amma ba dalili bane. To sai mun kawo su kuma sai mun tunkudi. Da haka yanzu kafin in bude littafin mu ce bismillah a fara, nake so ne maka muqaddima, kuma dangane da duk abin da littafin ya kunsa ne zai zanto ne maka irin wannan abin da yan boko suke yi. In ka wallafa littafi aka tara taron bude littafin cikin farfesosi da dakatira da ka ba suka karanta littafin, sai a zo a hajji su a high table sai a ce su fito su yi bayanin wannan littafin da ka wallafa, dama sun karanta shi ka babba su copies, sai ya fito ya ce ai littafi ne mai daraja saboda mawallafin ya tattauna kaza ya tattauna kaza ya tattauna kaza, ya ce ba komai ya fiye birge na a littafin ba irin yadda mawallafin naga idan ya dau hikima ta ya kusan yadda ya gabatar da abubuwan da yake so ya gabaya cikin gaggawa, sai kuma ya tuno akwai na ƙasa-ƙasa sai ya buɗa. Akwai wasu gurare da ya yi wani fiƙi, sai ka ana faɗan wani fiƙihun ka kwana mashirin da kai kanka mai littafin wataƙila ma baka kai tunaninka bai kai wannan gurin ba lokacin da kake aiki. Wani abin kuma sai ga mutum kamar ya zauna zuciyarka tare da kai kun yi wannan. To fito da taƙaita gaɓoɓin da littafi yake kunsa wani na taimakawa wajen kai da zaka auka cikin littafin ka san ina zaka shiga ina zaka fita, me madogara kuma kowace gaba, me shubhar kowane dan bid'a a wannan gaɓoɓin, me amsar ahlus sunna a wannan gaɓoɓin, dan ka shiga da ƙwari ka yadda cewa yanzu abin da kake karantawa makami ake baka. Haka ne muqaddimar da zan yi zan kasa ta zuwa ga na farko muhimmancin aqida din. Kun dame mu da aqida kullun aqida ni aqida nan ma ba raba kai take bane ne sahabu manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce ai dama babu gaskiya da ta taba zuwa bata raba kai ba. Gaskiya haka ne, duk gaskiya in ta zo ta raba kai, saboda ba a taba mutane gaba ɗayan su tsarkaka bane, kuma ba a taba dukkan mutane a ce gaba ɗayan su mal'uni bane. Dole sai an samu na kirki da na banza, to dole ra'ayi kuma zai yaktalif ko ikhtilafi niyyatihim. Kar ka zo garin jam'in niyya ka ce nawaya, suna sokar maka jam'in niyya da nawaya ka ce niyyat, na mace na mal'amalu bin ni bai ce bin nawaya ba. Wata magana ce na rigima ne da na farko ka sani ita wannan aqidar amfanin karanta ta ita ce farkon wajibin da Allah ya dora wa kowa wa ma khalaqtul jin wal ins illa su bauta mu. Ana bauta Allah ne kuma da aqida da sanin waye Allah. Fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik wal mu'min. Lokacin da Bukhari ke bude kitabul iman ya ga maka ga yanda tauhidi yake a imananci, sai ya bude maka cewa gashi kuma Allah ya ce fa'lam, ashe sai da ilimi. To shine yanzu muka zauna zani na ɗaya kenan. Na biyu ita ce mukullin shiga aljanna, dan dukkan rayuwar dan adam na duniya wanda yake da hankali musulmi ai da ya san me gaya shi karshe shine ya tike ga aljanna ko. To annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cewa man haqqaqa tauhida dakhala aljanna, man qala la ilaha illa Allah dakhala aljanna ko. Akwai kuma muqinan biha fi qalbihi khalisan in kal duk wannan lafazin sun zo yana nufin zaka shiga aljanna dalilin sa. Na uku ibadar ta kama kai Allah ya karba sai da aqida, dan yana cewa walaqad uhiya ilayk wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna 'amaluka wa la takunna min al-khasirin. Annabi mun yi wahayi gare ka, kuma annaba da suka wata ma da an gaya musu cewa da kowannen ku zai shirka sai mun ruguje aikin sa kuma yayi asara. Ashe shirka sabanin tauhidi tana mi lalata aiki, to da haka tauhidi shi kuma me yana tsara aikin a karba. Allah ya ce faman ya'mal minas salihati sai ce wa huwa mu'min, wanda ya aikata aikin kirki kaji sharadin wa huwa alhalin mu'min yana mu'mini ne shi, sai ce fala kufrana li sa'ihi, wannan Allah ba zai tozarta masa wannan aikin nashi da ya ba. Wa inna lahu katibun, za mu rubuta mishi aikin shi. Me dalilin za a rubuta aikin sa a bashi lada? Shine tunda ya amal salihan kuma wa huwa mu'min.
ashe imanin na tauhidi dalili ne mana a karɓa yakinka. Ba iya wannan ayar kaɗai da ke cikin sotu al'ambiya ba 94 kenan aya ko hadda ayar cikin suratul an'ami allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Ahamiyya ta tauhid ta biyar kenan shine yana samar da al'amal fi dunya wal akhirah. Kashi Allah na ce maka duk wanda yake allazina amanu wanda suka yi imani wala yalbisu imanahum bi dhulm ba su hada imani da zalunci ba. Me annabi ya fassara mana la tasma'u qawla luqman ibn yace ya bunay la tushrik inna shirka la dhulm. In dai babu shirka to waɗannan amintattu ne duniya da lahira. Daga Allah muke jin wannan. Har yau a sababin kasantuwarsa sababin shiga aljanna ko na hadisi da Jundub yake cewa suna tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace su a yanda suka kasance kunna ma'an nabi sallallahu alaihi wasallama wa nahnu futiyan fata'allamna al-iman ko hazawiratun fata'allamna al-imana dai kenan qabla an nata'allama al-qur'ana thumma ta'allamna al-qur'ana fa fazdadna bihi imana. Mun gane me ake nufi? Yace muna tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya fara koya mana tauhidi kafin ya koya mana qur'ani. Muka koyi qur'ani shi kuma qur'anin sai ya ƙara mana imani. Inji Jundub. Hadisin yana cikin Ibn Majah da lafazin Ibn Majah din fazdadna bihi imanan. Bukhari ya rawaito shi a cikin Tarikhul Kabir, haka Ibn Adi a cikin Al-Kamil. Haka nan to mu dai ya haka ko ya hamiyar ai mun fahimci muhimmancin gargadi kuma dangane da bid'a ko kar aje ga bid'a ko ka ai kaza. Akwai asar mashhur daga Imam Malik da Al-Khatib al-Baghdadi ya rawaito shi a cikin Tarihu Baghdad da Hafiz ibn Asakir cikin Tarihu Dimashq. Haka nan al-Imam al-Harawi cikin Zammul Kalam wa ahlihi daga Abdullah ibn Wahab dalibin Imam Malik kuma yana daga cikin kebabbun daliban Imam Malik wanda cike nuna cewa sulukin aqida cewa as-sunnatu safinatu nuh man rakibaha naja wa man takallafa anha gharik. Imam Malik yace sunna ita ce jirgin annabi nuhu, jirgin tsira kenan. Sai duk wanda ya hau ya tsira, wanda bai hau ba ya dilmiya ya halaka ya lalace. Ibn Taymiyyah ya wata magana da zan rufe mana da ita sai mu shiga kan kakkasa littafin. Ko da cewa akwai magana Imam Sa'idi da na son kawo da tana da muhimmanci kololuwa ce wajen kima da daraja a wannan babu da zaka fahimci darajar abin da muke karantawa na sunna da. Ibn Taymiyyah yana faɗa cikin Majmu'ul Fatawa mujallal na 19 shafi na 96 zuwa 97 yace hajatul abdi ila ar-risala a'zamu bi kathirin min hajati al-marid ila at-tibb. Yace dubbawan Allah bukatuwarsa ga gaya mai risala a tabbatar da shi ga wannan tauhidin yace tafi bukatuwar mara lafiya ga dukkan magani. Duk mara lafiya yanda kake matsi da magani yace ba akai yanda bawa yake da matsin ya san ubangijin shi Allah ta hanyar samun risala ba. Lokacin na tattauna akan wasu maganganu na aqida sai yace fa inna akhira ma yuqaddaru bi adami at-tabib maut al-abdan. Dan karshen abinda ake kaddara zai faru idan an rasa likita shine karshe da jiki zai mutu ko za a mutu ne kawai a rasa rai. Yace wa amma idza lam yahsul lil abdi nurur risalati wa hayatuha. Amma idan mutum bai samu hasken annabtan nan na imani ba, bai samu rayuwar zuciyar ba, babu rayuwa ta wannan, yace mata qalbuhu mautan la yurjal hayatu ma'ahu abada. Sai zuciyar shi ta mutu wadda ba za a taba tsammanta ba ma a tsammanta mata ta sake rayuwa in babu aqida babu tauhidi babu risala. Sai ce au shaqiya shaqawatan la sa'adata ma'aha abada. Ko mutun ya tabe wadda ba za a taba samun tsira ba kuma shi daga gare shi har gaban abada. Muna nan tare? Wannan magana ta Ibn Taymiyyah tana da wajahi fa. Kenan nur hasken da annabta na sallallahu alaihi wasallam ta zo da mana da shi na sunna akwai asalan da in ka saba su kana kafirta, akwai asalan da in ka saba su baka kafirta. Sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta aqida galibi saba ta
a karan farko sai a ce maka fihi tafsir. Akwai bangarorin da in ka saba su ka zama dan bid'a ne, dukkan su kowace ma in ka saba wa daya da gangan kuma tare da tsaye da hujja gare ka. Muna kawo wannan tafsiri na tsaye da hujja ne ba wai dan ana da bukatar shi ba ma'ana, a'a sai dan yanayin da ya zama yanzu ɗalibai suna kokarin daukar ka'idojin da manyan malamai ke auna su suna bugawa kan mutane kai tsaye ko shaidin da ya jawo ake ta cewa sai fa an irtifa'ul, amma ba bukatar baɗin irtifa'ul mali. Dukkan asali na wa'idi mun gane nasti kawai ka sake shi, wanda ya kaza kafiri ne, wanda ya kaza dan bid'a ne, wanda ya kaza munafiki ne, wannan ka sake su haka, kar ka tsaya wani control ko taka birki ko wani. Sai an zo bayani akan shaksu a ce to dan azumi yayi, to anan ne zaka ce to za mu kalli irtifa'ul mawani da tawaffur shurut. Amma asali dan azumi yayi ko bai wa ruwanka, duk wanda ya kaza kaza ne shine asali. Ku tambayi duk malaman sunna, duk littafin sunna ku tambaye su haka suke. Za ku gansu da bude magana akan asalinta. Sai an zo maganar tafasil, abu ya auku, to malamai sai a yi musu. To kasantuwar ku ƴan uwa na ɗaliban ilimi, to da buƙatar ku kusan tafsilat, to shine in an hada ku sai a karanta tafsilat. Amma ka je cikin jahili yanzu ka gaya mi duk wanda ya kuskura yayi maulidi ya zo da sabon abin da annabi bai zo da shi ba, yayi bid'a. Sai ya fara ɗaukar karatun da gare ka ya gano cewa yin maulidi bid'a ne, kuma sai ka ce to amma ba kowa ne in yi ya zama dan bid'a ba. Ka lalata kima karatun kuma naka ai, ka kashe karatun kuma ai. Sai ce ayyo, sai a ce ciki akwai amawa wanda ba malamai ba, shi mai ba malamin bane, sai ce to kaga in ya bargo ka rubuza kanka baka sani ba. mun gane wa yajuzu ta'khirul bayani ila waqtil haja. Karka rike iya bangaren daya, la yajuzu ta'khirul bayani fi, bi halatta a jinkirta bayani a lokacin bukatar shi ba, haka ne, amma kuma halatta a jinkirta shi zuwa ga lokacin bukatar tasa. Yawa kawai ka tare yara yan shekara 3 ka dinga musu to kun ga wankan janaba, ita janaba in ta same ka ai dubba ma za su fahimce na kan, ya kamata sai ka jinkirta wannan bayanin sai lokacin da za su bukata. Kun fahimta kenan yanzu? Amma yanzu wata ce za a yi wa aure kuma duk bata san su ba, yanzu ita kuma fa la yajuzu ta'khirul bayan. Kun fahimci mas'alar? To ka je karanta littafin al-fatawa sa'diyya shafi na 44. Akwai wata magana da ya kawo ta abubuwan da ke nuna maka muhimmancin aqidar zakarta, yayin da take ɗaukaka darajar bawa, hatta sa Allah ya dinga masa ninkin ba ninkin ɗin aikin lada. Zai ɗaya Allah ce 30,000 kai, ya ba da naira 5 sadaka, gobe alƙiyama Allah ce miliyan 100 ka wayar. A ta hafan kasira Allah ya samu cikinsu. To lalle wannan koyar waɗannan asullai da sanin wannan aƙidar yana cikin aujabul wajibat. Ka san su da gwargwadon yadda zaka bauta wa Allah. To amma sanin waɗanda kuma sun rintsa sosai cikin ilimi, shi kuma wannan fardun alal kifaya. Kun gane? Yanzu ku da kuke ɗaliban ilimi, to ku za a iya cewa ku fardun din ya kama ku kenan ko? Dan kar jama'a su sako da rashin sanin sa. Su kuma amawa su san Allah da gwargwadon da za a bauta masa sama kenan waɗannan asalan su ma dole. Kun gane wannan? To manyan asalan da littafin ya kunsa, yanzu na da zan yi mukaddima kan littafin. Ina ganin ai ban tsawwala da yawa ba da za a ce har sai an canza kasat ko? Da shi ma wannan din yana cikin mukaddima. Dan Allah ku saurara da kyau. Saurare ba na wasa ba. Idan da wata mas'ala tumatiriya ta tasiya ya hakuri dan kau da ita. Idan da wani dan tunani ko wani abu a gefe da Allah mutum mu cire shi. Mu taru da tunaninmu da sosai. Mukaddimar da zan tafi nassin da zamu karanta na littafin fito da abin ma da zai. Na farko muhimman mas'alolin da Ibn Jarir ya tattauna wannan littafi na Sarihus Sunnah guda takwas manya. Na daya ya tattauna mas'alar Alqur'ani magana Allah ne. Ya fara da tabbatar da cewa Alqur'ani zancen Allah ne, sifa ce ta Allah ba halitta ba. Kenan yana so ya ce maka maganar Allah ne da ya faɗa Allah da kansa yanzu zan ce da kansa kakka ɗauke ta a ma'anar wani abu na Bahaushe.
yanzu na ce ya zo da kansa a larabci me za a ce ja'a nafsuhu. Allah yana nafsu ko ba shi da? mun gane wannan? takallama Allahu bihi huwa nafsuhu yayi ko? me yasa ne wannan tafsirin? saboda wani bahaushe sai ya ce wani ne ya faɗa da bakinsa, to anan kuma kai ba za ka jingina wa Allah ba, saboda baka da wannan, baka da mafita. yanzu aka tarfa ka maka shaki kaga za ka ce to ba daidai bane. to shi ne ce Allah da kansa ya magantu da Qur'ani, ya tattauna mana wannan. zan bude mas'ala a daidai gurin da ta zo, kun fahimta? kuma zan kawo mana wasu fa'idoji da ka rike su, zaka fahimci rigimar zamaninka, kuma za ka fahimci bambancin imanin da kai da Allah da wani ɗan tijjaniya ya da Allah, da ɗan kadiriya, da ɗan kullabiya, da ɗan shi'a. kun ji wannan? ya tattauna ta. na biyu duk zan zo da إلا ما شاء الله